yau ma dai ni ɗin ce. Mata yau na tsaya mana, ina son yi magana ne a kanmu da kuma abubuwan da ke faruwa tsakaninmu da maza, saboda if it come to romance akwai abubuwan da maza suke yi, ko kuma a ce akwai abin da mu muke so maza su mana. They don't feel like doing it to us. Mun kuma sai mu ji kamar muna jin kunya ne mu ce su yi. Saboda it doesn't sound good. Ta yaya za ki fara ce ma saurayinki ko kuma mijinki baby suck me? Ta ina za ki fara? Kaga akwai kunya. Amma at least maza, yadda kuke tunanin fa idan mace tana tsotson kuna jin daɗi, haka nan mu ma muna jin daɗin shi. Yadda idan fa tana tsotson jikinka kake jin daɗi, haka mu in ana mana fa daɗi muke ji. Saboda haka feel free, she's your woman. Ka tsotse ta, ka ji daɗinta, ta ji daɗi, kana ji tana kukan daɗi kawai. Tana baby I love you. Baby ba wanda nake so sai kai. Baby watan ma idan if she's cheating ma za ka ji ta ce baby wallahi ka fi sani daɗi. Ka gane? Saboda haka feel free, she's your woman. Ka shata, ka sa harshenka ka tsotse ta, ka yi mata ta ji daɗi yadda kai ma kake tunanin in ta, ko da shike akwai mazan da ba su so, akwai wanda ba su so, amma gaskiya ni kam afa ina son mutum fa, saurayina ba abin da ba zan mishi ba. Kun dai san saurayina ne ko? Amma tun da dai yanzu ana maganar zamani ta ɓaci, ba ustaz ba ustaziya, kowa yana yi. Saboda haka malama ki mishi abin da zai ji daɗi, shi ma kuma feel free. Idan kina son ya sokin ɗinki baby suck me, ba wani abin kunya bane. You both want to be happy, and the both of you want to feel nice. At least baby do this to me, baby do this to me. Kuma kin ji daɗi. Dan Allah maza, wallahi mata muna da bukata fa. Gaskiya ya kamata ko ba mu roƙa ba sai a dinga mana ko a huta lafiya.